Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon halarwa karatu littafin Ahdari da muke gabatarwa a sashen mu mai dimbin albarka. Idan ba manta ba, darasin da ya gabata mun tike ne a cikin fasalin da yake yin magana bayani akan sujada qabli da kuma sujada ba'di. Insha Allah za mu daura daga inda muka tsaya. Karatun mu ne yau malam yake cewa wa man ja'athu aqrabun aw hayyatun faqatalaha fala shay'a alayhi. Yake cewa dan mutumin da yana cikin sallah sai hayya, na'am, sai aqrab kunama aw hayya ko kuma macijiya faqatalaha sai ya kashe ta fala shay'a alayhi, babu komai game shi illa an yatula fi'luhu, sai da in aikin nasa ya yawa ne to daga nan ne sallansa zai baci. Amma in aikin bai yawa ba kuma kana cikin sallah ka ga maciji ko kunama, dama ka'ida barin sallan zakai, dan saboda ba a yarda kai sallah tare da abin da zai cutar da kai ba. Ko da kana zaune ne a gefe kana cikin sallah, ko da kana cikin sallah ne sai ka ji wasu suna hira a gefe, ai wasu sun biyo mutane da gudu, to za ka tsaya ka saurara. Idan har na gudu ne to sai kai ma kai gudunka, in ko ba na gudu ba sai ka ci gaba da sallah. Mun faɗa a karatunmu na baya cewa tunani kaɗan, sauraro baya ɓata sallah. Hakanan kisa ga abin da zai cutar da kai ma ba zai ɓata sallah ba, ko ma menene ma dai in dai ba zai saka kai aiki mai yawa ba zai bata ma sallah ba. Au yastadbiru alqiblata, ko mutum ya juya alqibla baya, to nan ma sallan sa yakan baci. In ko haka ya faru fa innahu yaqta, sai ya yanke sallarsa, na'am, sai ya ci gaba da sabon wani sallah. Wa man shakka huwa fil witri aw fi thaniyati shafi, duk mutumin da ya shakka shin yana cikin wutiri ne ko kuma yana biyun shafa'i, bi ma'ana ka tashi za ka yi sallar shafa'i da wutiri, da kai raka ɗaya da za ka yi raka na biyu sai ka manta wai shin kana cikin wutiri ne ko kuma kana cikin shafa'i. To hukuncin mai shi malam ya ce ja'ala hasani ta shafi, ko da wutiri ne tun da ka yi shakka za ka mayar da ita na biyun shafa'i ne, bi ma'ana za ka mai da shi ma shafa'i ne. In kai sallama wa sajada ba'da salam sai ka ƙara yin sajada ba'da salam summal witra, sannan kuma sai ka tashi ka ƙara yin wutiri. Abin da ake nufi, kana cikin sallah za ka shafa'i da wutiri sai kai raka ɗaya ka ƙara kawo raka na biyu sai kai shakka shin raka biyu shafa'i biyu na biyu kake yi ne ko kuma har ka yi sallama ka shiga wutiri, to malai ce ka maida ta a biyu ɗin, sai kai sujada ba'da salam sai ka tashi ka ƙara yin wutirinka sai ka ci gaba da wato sai kai sallama ka shikenan. Wa man takallama bayna shafi wal witr, duk mutumin da yayi magana tsakanin shafa'i da witri sahiyan yana mai mantuwa fala shi alai, babu komai a gare sa. Wa in kana amida, in ko ya kasance yayi haka ne da gangan, kuriha an ki haka, amma wala shi alaihi, babu komai game shi. Wal masbuqu, shi ko mutumin da aka riga sa a sallah. Ya kace al masbuq shine mutumin da wani bangare na sallah ya wuce shi, bai samu cikakken sallah tare da imam ba. Shi ko masbuqi in adraka ma al imam aqalla min rak'atin, idan har ya riska a tare da imam kasa da raka daya, to fala yasjudu ma'ahu la qabliyan wala ba'diya, shi bai samu raka ko daya tare da imam nasa ba. To har sallan da imam nasa ya din ya sudi mantuwa na qabli ko na ba'di, in ya kama imam, in dai har ka san cewa baka samu raka ko ɗaya ba, to ba za ka yi sujada qabli ba, ba za ka yi sujada ba'di ba. Wannan shine karatun. Fa in sajada ma'ahu batala salatu, in kware sujada tare da imam nasa bayan ya san cewa bai samu raka ko ɗaya cikin sallah ba kuma sai yayi sujada, to batala salatu, sallan shi ya ɓaci. Wa in adraka raka'atan kamilatan aw akthara, idan kwariya a ce ya samu raka ɗaya cikakkiya aw akthara ko kuma fiye da raka ɗaya, to shikenan sajada ma'ahul qabliyu, in har sujada qabli ya kama imam ne zai yi qabli. Ai shi da man qabli ana yin sa ne ba kafin ayi sallama, to in imam na kai qabli kai kuma masbuqi ne za ka yi qabli din. Shikenan idan ka kawo sallan da ake binka kuma sai kai sallama, baka da matsala. Amma in ko ba addini fa, to ba za ka, ai ba da dama sai an yi sallama, kai kuma ana binka sauran salloli, kaga ba zai kai sallama tare da imam ba ko. To shi yasa malam ya ce wa akharal ba'di, daga nan kuma sai ya jinkirta ba'di hatta yatimma salatuhu, har sai ya kammala sallarsa tukunna zai fa yasjuda ba'da salami, sai ya sujjada bayan sallamansa. Fa in sajada ma al imam amidan, idan ku har yayi sujjada ba'di tare da imam nasa da gangan fa batala salatu, sallarsa ta baci. Ai da mu kai sallama ne kuma lokacin sallaman ka bai yi ba,
kuma gashi kai sujjada a lokacin da babu sujjada, kaga gaba ɗaya akwai matsaloli da yawa da ya faru. Don haka salatuhu batila, malai ce sallarsa ta ɓaci. Wa in kana sahiyan, in kwari yayi hakan ne amance, sajada ba'da salam, sai ya sujjada ba'da salam saboda yayi sallama sallah bai cika ba. Faɗin ka assalamu alaikum shine kare, mun yi magana karatu mu da ya gabata. Wa idza sahal masbuqu ba'da salamil imami, duk lokacin da masbuki yayi mantuwa bayan sallama imam, to fa huwa kal musalli wahda, tamkar yana yin sallah shi kadai ne. Hukuncin sujada qabli ma yana kansa, ba'di ma yana kansa. Wa in tarattaba ala al masbuqi ba'diyu min jihati imami wa qabliyu min jihati nafsihi ajza'ahu al-qabli. Wannan karatu mun karanta shi a baya. Idan ya haɗu wa masbuki da kai sallah tare da imam naka, qabli ya kama ka ko kuma ba'di ya kama ka, da zaka tashi kai sallah karan kanka kai kadai din, kuma sai a cikin sallar naka qabli ya kama, to ga ba'di ta bangaren imam ga qabli ta bangaren ka, to ajzahu al-qabli. Idan kai sujada qabli kadai ya wadatar, ba sai ka kare na imam kuma zaka zo ka kare naka ban, kai guda daya ya wadatar. Dama karatun na baya muka ce idan qabli da ba'di suka haɗu, to qabli shi yake da rinjayen bangaren ba'di. Wa man nasiya ar-ruku'a, duk mutumin da ya manta bai ruku'u ba, wa tazakkara fi sujudi, sai ya tuna da cewa fa shi bai ruku'u ba kuma sai da ya je sujjada, raja'a qa'ima, zai tashi ya tsaya. Bi ma'ana sujjadar nashin nan ba zai ci gaba ba, zai ƙara komawa, zai tashi a tsaye. Wa yusahabu lahu, musahabi ne a gare sa, an yi da shay'an min al-qira, ya nanata wani dan abu kaɗan daga cikin karatu, kaɗan ƙara yin wani karatu kaɗan ba mai yawa ba, sun marka, sannan sai mai shi ya ruku'u. Wa yasjuda ba'da salam, sai sujada ba'da salam, saboda me yasa yayi ƙari, ai sujjadan da yayi din ba lokacin shi bane, dan haka in ya koma baya zai ruku'u kuma sai ya zo ya ci gaba da sallarsa, zai sujjada sai ya ci gaba da sallarsa. Wa man nasiya sajdatan wahidatan, duk mutumin da ya manta sujjada guda ɗaya, wa tazakkaraha ba'da al-qiyam, sai ya tuna ta bayan ya tashi ya tsaya. Da kai sujjada ɗaya, a madadin ka ƙarin sujjada sai ka manta ka miƙe tsaye, to raja'a jalisa, zai koma ya zauna, wa yasjuda, sai yayi wannan sujjadan nan. Wannan shine ka'idansa. Illa an yakuna qad jalasa qabla al-qiyam, sai dai fa in ya kasance ya zauna ne kafin ya tashi, bi ma'ana in ya zauna zaman na tahiyya ko kuma wani zama, to bala yu'idal julusa, ba zai ƙara sabon wani zama ba, zama ɗaya din ma ya wadatar. Kawai in ya sujjada din shikenan sai ya tashi ya ci gaba da sallarsa. Wa man nasiya sajdatayn, duk mutum da ya manta sujudodi guda biyu, kharra sajida, bi ma'ana sai yayi sujjadan nasu. Da ka kai raka'anka na farko, a madadin kai sujjada sai ka manta dukkan biyu sujjada ba kai ba, kuma sai ka ƙara tasowa a tsayen, sai ka tuna fa kai ba kai sujjada ba, to zaka zauna, za ka yi sujjadanka. Idan ka yi sujjada kuma wala majlis, ba za ka zauna ba, tunda ka riga ka yi zaman farko, in ba ka yi ba za ka zauna. An gane? Wala majlis, ba zai sujjada ba. Wa yasjuda fi jami'i zalika sujudu, wa yasjuda fi jami'i zalika ba'da salam. Duk wayannan matsalolin da mutum zai ke yin sujjada ne ba'da salam. Iya abin da Allah ya sauwaka mana kenan mu karanta wannan darasin namu. Abin da muka faɗa da Allah ya ba mu ladansa, kuskuren Allah ya fi mana. Alhamdulillahi rabbil alamin.